Me rage? Nawa ne raken? Rake 30 akwai 50 akwai 20. Da fatan dai da zaki dai. Akwai zaki raken? To ne ba zaki ba biya. Mun da muka sha ba zaki kai da muka sha kar me biya mun dai ba zaki. In dai ba zaki kada ku biya. Ran fara. Da fara ɗanɗana. Ji tusha nan kaji akwai zaki ko babu? Wannan dai na. Ai raken ma ga baki ɗaya ba zaki. Da sarori ta. An ko an ba zaki. Da sarori ta. Godo ne. Ah, ko sai ne mai rake. Ai raken alquran ba zaki. Wannan kamar kai ne. Gaba ki ɗaya raken naka babu zaki. Solo ne ba mu. Mai da raken ka. Da Allah ga fara cin mi gida wani. Ya ga ba zaki kuma ka tsoce ruwan. Ba wani alquran ƙarya kake yi. Wannan ba zaki gaskiya. Ina raken naka ga zaki. Ka zo kai kana ga mutane wani waye. Kai in za ba zaki ba. An ba zaki. Wani so ya ware. Ka taba ware. Za mu ji wannan. An dai dasa shi. To a shi ne dai ma. Ba dan ƙara ji ma raken mu. Ko an ba zaki. Ba zaki. To da haka. Gidu. Za ka gani ne? Wa. Shano rijiyan biya? Ga kuma rijiyan a gidan mu? Dan iska ne kai? To. Ina ai ba tuyi ba sai an dashi. Ko an ba zaki. Ko ta kazo. Da sai na ce action sai ka fara shura. CG2 ku bullo, camera rolling. Action! Wallahi sai kun biya ni. Action. Action! Mu je mu gida. Yi magana. Wallahi kun biya ni ka biyo mu da wakar CG2 da Wallahi sai kun biya ni. In mun biya ka Allah ya biya. Action. Apa? Ina canza. Kuna kan gaba ɗaya ba zaki. Inda ka san ruwan rijiya. Na. Ba gwarin rijiya ba da alkuran gwarin rijiya da wannan me zamu yi dalla ta kai ware ma. Ce ruwan rijiya ke so ya ga su. A'a, me zamu yi da ruwan rijiya?